Raihanatu waiwayowa ta yi ta kalli Samir ta ce, Habibina, babu shakka kai masoyi ne na gaske. Rufe bakinta ke da wuya. Samir ya ce, babu shakka Raihanatu, na kwaɗaitu da dukkanin wani zance naki. A duk lokacin da kika yi magana ko murya sautin murya ki ya fita, Raihanatu, gaba ɗaya lakkar jiki na fita take. Sai na ji wani irin sanyi yana ratsa ni, na ji zuciyata ta cika da farin ciki, ruhina kuma ya anshi dukkanin wata gudunmawa da zuciyata ta bashi. Raihanatu, ina kaunar ki, hakan ne yasa ba na iya jin wani abu ko wani ya faranta mu. Ba zan yi farin cikin da zai kai kwatankwacin farin cikin da zan yi ke kika sani farin ciki ba. Raihanatu, na yadda ina kaunar ki kuma ba zan rabu da ke ba. Raihanatu, duk abin da zan yi ko ma menene shi, na tabbatar da cewa sai da tunaninki a ciki yakan iya yiwa. Raihanatu, ko iya kallon idanuwanki kaɗai sukan iya jefa ni a wani kogi. Iya jin muryarki kaɗai yakan iya sani a wani yanayi. Raihanatu, ina ƙaunar ki, ina son ki, a bar ƙaunata.